Aci mai sana'a. To wallahi tallahi barin gaya muku gaskiya, kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi, kullun rudin duniya, kullun abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku rudu, babu lissafi babu tunani. Idan tunanin ku fim, tun kafin ku shigo harkar fim, mutum nawa ne suka shigo harkar fim suna ina? Da farko abin da zaki fara kwaɗayi ɗaukaka, zaki samu ɗaukaka. Kullun ƙuruci yake ake gani, kullun ana miki rudin duniya, wannan ya sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki, duk ƙuruciyar ku ake gani. Daga nan shikenan sai kungiyoyi, sai a fara baku tallan kamfanin nuka, daga tallan kamfanin nuka kuna jin daɗi ana muku rudu. Bayan tallan kamfanin nuka, daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa, sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa, shikenan sai kungiyoyi na duniya su fara kwaɗayin ku da tauraron ku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi ba, ɗaukakar ku suke kallo, da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki yan uwanki ba, kuma guri yana kure miki. Sannan in lokaci ya tafi, har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da nake so in gaya muku, ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Irmirnatis, su kungiyoyin nan da za ku rika ganin su na duniya, na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a rika turo muku da kuɗi. Kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana kure miki, za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciye kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin kuɗin fa da aka bani kina jin daɗin su, ayi ba wani abu bane. To a sannan zaki cinye kuɗin, kina cinye kuɗin kuma shikenan sai ki fara ganin akwai mai fa mai tsada, akwai hoda mai tsada, har yanzu ina da mota. Biki san da zaki wayi gari kuma kin cinye kuɗin nan tasba, kuma sai a zo ba fim din, sai a zo mutanen da kike ba su sha'awa kin daina ba su sha'awa. Kina can London ko Ingila, shikenan sai a aiko babanku ba yi da lafiya, ko babanki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu, ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba, kin ya da yan uwanki, shikenan ana nan ba wani abu da zai kare miki. Su baya zo miki karshe ki fara tsince ko ki fara haukacewa, ki dawo shaye shikenan rayuwa ta lalace. Gashi baki da yaya, ana cikin wannan rayuwar kina tunanin fim, kuma fim ya zo ya kare. Ƙarya ce. Duk abin da baka kama Allah ba babu inda zaka je. Mun ga jiya, mun ga yau, mun ga shekaran jiya. Yan mata nawa ne suka zo industry suka gama yayin su, wata har ta gama yayin ta na industry wallahi ko a ja'in ba ta da fili. Gashi ta mallaki kudaden, kuma gashi sun tafi a banza, kin zo a banza taital bataiti. Don haka in kun ji kunne ya ji jiki ya tsira. Mu ma ba wayen mu bane, ba iyawan mu bace. Allah ya datar da mu. Indan fim ne ku ta shigowa, ga fim nan ku ta shigowa, daraktocin ma kuma suna nan, artist din ma suna nan, producer ma suna nan, sai ku